gani yadda mutanen nan suka nuna farin ciki da tafi da murna da dariya na zuwanka, amma kai kuma wace irin godiya za ka miƙa musu kafin mu ce komai. Godiya da masoyana, ni abin da kuke gare ni sun san ba zan manta. Gai kama wannan ƙarfe na za, wani tunani na ne ƙarfe. In da na ce na sare ga aro suke nina wacce na gada masu na turo, kuma yi na ƙirƙiro, abin da kai na in zakuro.